سمون إلى أعلى المعالي ولا أغلى من الدين والأخلاق كنزا ولا أحلى بأخلاقنا نسمو ونعلو وإنها هبات لذي التقوى وفضل من المولى هي الكنز محفوظا فلا نبتغي بها قليلا ولا نرضى بما دونها بذلا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينوى ما سكلم دا شرارم أديدي وانا اللوكة چن وانا انكفى ميسونا انتفاركين غسكيا إنا مكفاتا الخير. أيو منا رانا لاربا شرن دبيغة وتن ذو الحجة هجر منزع الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم دقا مكة زوى مدينة شكارة تدبو دريه دو da 41. Wannan ita ce halaka ta farko dan yin raddi akan malamin nan da ake ce mishi Munir, Malam Munir. Malam Munir Kuza ko Koza. Bisa ga ƙarairayi da yayi akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da da'awarsa cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ta rahimahullah shine shugaban ɗan haƙiƙa. Shi ya koyar da su haƙiƙa, shi ne malamin ɗan haƙiƙa, shi ke ba ɗan haƙiƙa kariya. Wanda wannan ko shakka babu, ƙarya ce yake yi akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma yana yaudaran masu biye shi ne masu shuraren shi. Kuma a da'awarsa wagga da ya yi, akwai ƙoƙarin juya al'amarra bisa ga yadda suke a haƙiƙansu. Domin ya maƙala ma Ibn Taymiyyah wannan da'awar da yayi. Kafin mu shiga a cikin wancan mawdu'in mai muhimmanci wanda shine ƙaryata da'awa Munir da yayi akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa shine shugaban ɗan haƙiƙa, shugaban masu cewa komai Allah. Akwai wasu 'yan gyare-gyare da ya kamata mu ma shi Sheikh Munir ba dan komai ba, saboda na ji a cikin wasu lakcocinsa ko kuma a cikin wata tattauna da ta faru tsakankaninsa da wani salafi, yana ƙalubalanta wancan salafin cewa za su tattauna ne da larabci. Sai na ga kamar yana alfahari da cewa ya iya larabci, kuma yana ganin cewa shi ya san yaren larabci. To duba ga haka, sai na ga ya kamata in masa wasu gyare-gyare a cikin karatun da ya yi a Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah juz'i na 10 shafi na 337 zuwa 338. A iya shafin nan biyu da ya karanta ko abin da ke kama da haka, na kama sa da kuskure ɗaya-ɗaya har kusan kuskure sama da 10, amma zan taƙaito akan kuskure 10. Na ga Malam Munir kusan baya iya rarrabewa tsakankanin hamzatu waslin da hamzatu qat'in. Na farko daga cin kurakuran shi kafin mu je ga mawdu'inmu, yayin da yake karatu daga cikin littafin Majmu'ul Fatawa ga abin da yake cewa, ya ce wa huwa salamatul qalbi an al-i'tiqadatil fasida. Sai ya ce wa huwa salamatul qalbi an al-i'tiqadatil fasida, wanda daidai shi ne an al-i'tiqadat al-fasida. Kuskuren sa na biyu
inda yake cewa akmalu min shuhudu wujudihi, bisharahi akmalu min shuhudu wujudihi, wanda abin da yake daidai shine akmalu min shuhudi wujudihi. Ka rage ka san kaidodin, ba wai sai na ga maka kaidodin ba. Kuskuren ka na uku, fadakka cewa au ismin min asma'ihi, au ismin min asma'ihi, kuskure ne abin da ke daidai au ismin min asma'ihi. Sannan kuskuren ka na hudu, malam Munir Koza, Allah shirye kai dora ka kan turba ta gaskiya, inda kake cewa hatta ikhtalafu fi imkani dhalika, hatta ikhtalafu fi imkani dhalika, wanda hakan kuskure ne. Abin da ya kamata ka ce hatta ikhtalafu fi imkani dhalika, saboda hamzatu wasl. Kuskuren ka na biyar, fadakka cewa lamma ra'a annahu idha dhakara al-khalqa aw al-amra ishtaghala 'an al-khaliq al-amir, aw al-amra ishtaghala 'an al-khaliq al-amir, wannan ma kuskure ne saboda hamzatu waslin ce. Abinda ya kamata ka ce lamma ra'a annahu idha dhakara al-khalqa aw al-amra ishtaghala 'an al-khaliq al-amir. Kuskuren ka na shida, fadakka cewa al-sheikh Shihabuddin As-Saharawardi dayima ha'un fatha dayima wawun dhamma da kuma yima ra'un tabyu fatha, Saharawardi annahu jawwaza ijtima' al-amrayn, wannan kuskure ne. Abinda ke daidai shine al-sheikh Shihabuddin As-Saharawardi, As-Saharawardi dayima ha'un sukuni da kuma yima wawun fatha sannan ra'un tabiyu ita ma kamata sukuni, shine As-Saharawardi, wanda kaga malamin sufaye ne, ba sufiye ne, amma kaga sunan sa ma baka iya kyautata ka fade sa daidai ba, saboda Suhraward ko Saharaward sunan wani dan gari ne wanda ke kalkashin Kurdawa a garin Iran. To nan aka aifi malam, shi yasa ake danganta sa zuwa garin, sai a ce Suhrawardi ko kuma Saharawardi. Kuskuren ka na bakwai, malam Munir Koza ko Koza, fadakka cewa annahu jawwaza ijtima' al-amrayn, annahu jawwaza ijtima' al-amrayn, kuskure ne. Saharawardi annahu jawwaza ijtima' al-amrayn, abinda ke daidai shine ka ce jawwaza ijtima' al-amrayn. Ina fatan zaka fahimci wannan. Kuskure na takwas, fadakka cewa wa sukri ashiqi suri, mashayin giya wa sukri ashiqi suri, komaye irin na wan irin kauran da aka busa mu kaho yanda yake zautuwa din nan, wannan kuskure ne. Abinda ke daidai wa sukri ashiqi suri, saboda bata lafazin da kai a daidai wannan wurin kace wa sukuri ashiqi suri ya bayu zuwa ga bata ma'ana, dan naji ma'anar da ka bada a daidai wannan wurin kace kamar kaura ne da aka yi ma kaho irin zabar zabar nan da yake, wanda wannan magana ta ka bata da alaka da wannan lafazin ta kusa ko ta nesa, ka shurara ka shi. Kuskure na tara, maimaita kuskure ne kai irin wanda ya gabata, wanda ke nuna cewa ko shakka babu baka karanci wannan babin ba, kana da matsala, baka iya karabi hamzatu waslin da hamzatu qat'in. Maimaita kuskuren kai kace jawwaza ijtima' al-amrayn, shi ibn al-arashi Shihabuddin yayi magana akan jawwaza ijtima' al-amrayn, za iya hada khalqu da lamar, wanda daidai shine jawwaza ijtima' al-amrayn. Kami mai tashi so biyu a cikin karatun da kake. Kuskure na goma, fadakka cewa bana ibnu arabi ala aslihi al-kufri, bana ibnu arabi ala aslihi al-kufri fi anna al-haqqa huwa al-wujud al-fa'idu ala al-mumkinat, ka gani wannan kuskure ne saboda hamzatu waslin ce. Abinda ya kamata ka ce bana ibnu arabi ala aslihi al-kufri, bana ibn arabi ala aslihi al-kufri, wannan shine daidai.
kaga wannan sune kusan kurakuran da kai yayin da kake karanta wannan littafin na Ibn Taymiyyah tarhimahullah kusan kuskure ya fi goma na taƙaito da wannan guda goma ne da in hada maka tilka asharatun kamila Allah ya daidaita harshenka ya saita sa ya gafarta maka ya shiryar da kai ya dora ka kan manhajin gaskiya ya sa da mu da ku mu tsira gaba daya mu shiga gidan aljanna tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan abin da ke da alaka da kurakuranka abin da biyu da zamu shiga shine ha'incinka ta fuskar ilimi da karatu da kuma yadda baka fahimtar maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah balle ma a wannan wurin da kai hukunci akan shi cewa shine jagora ɗan hakika jagoran masu ce makomi Allah sababin da yasa kace ma Ibn Taymiyyah shine jagora ɗan hakika shine wannan magana ta Ibn Taymiyyah da ke cikin Majmu'ul Fatawa a juz'in sa na 10 shafi na 337 zuwa da 38 inda Ibn Taymiyyah rahimahullah yake bayani game da kashakashan fana'i a wurin sufai tun matashi ya kamata ka fahimci Ibn Taymiyyah cewa yake kashakashan fana'i a wurin malaman sufai Ibn Taymiyyah rahimahullah bayan ya kawo kaso na farko sai ya kawo kaso na biyu wanda kaso na biyu shine fana'ul qalbi an shuhudi ma siwa rabb karewar zuciya game da ganin wanda ba Allah ba karewar zuciya game da ganin wanda ba Allah ba bi ma'ana wannan kaso na biyu bawa zai shiga hali sufaye kenan wasu daga cikin sufaye za su samu kansu cikin hali na fana'in da zai sa ba su ganin kowa sai Allah Ibn Taymiyyah ya ci gaba da bayani har ya kai inda ya ce wa hadhal fana'u fihi naqsun wannan fana'i akwai ragowa tattare da shi fihi naqs akwai ragowa tattare da shi irin mai wannan fana'in akwai ragowa akwai naqsu tattare da shi amma kai ba haka kaso ya ce ba abinda kaso ya ce wannan fana'in cikin shi akwai zandaka akwai shi kafirci da abinda ke kama da haka tunda ka fada ka maimaita sannan Ibn Taymiyyah rahimahullah yace wa fi hadha al fana a cikin irin wannan fana'in na kaso na biyu kenan shine fana'ul qalbi an shuhudi ma siwa rabb zuciya ta yi fana'i ta kare daga ganin duk wani wanda ba Allah ba yace a cikin wannan irin fana'i mai yiwa wanda ya samu kansa cikin wanga halin ka yana cewa ana al haqqu nini Allah aw subhani ko tsarki ya tabbatar mini aw ma fil jubbati illa Allah ko kaji yana cewa ba komai bake cikin wannan rigar ta wasai Allah wannan yakan faru ne idza faniya bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mawjudihi an wujudihi wa bi madhkurihi an dhikrihi wa bi ma'rufihi an irfanihi yace hakan ya kasance ne idan ya zamanto faniya bi mashhudihi an shuhudihi yayi fana ya kare da abin da yake gani daga ganin kansa ko kuma da abin samuwarsa daga samuwarsa shi ko kuma daga abin ambatansa daga ambatansa shi ko kuma daga abin saninsa daga sanin kansa idan ya samu kansa cikin wannan halin to yakan iya fadin wannan maganganun kama yahkuna anna rajulan kana mustaghriqan fi mahabbati akhar fa waqa al mahbubu fil yammi fa alqa al akharu nafsahu khalfahu fa qala ma alladhi awqa'aka khalfi fa qala ghibtu bika anni fa dhanantu annaka anni yace kamar da ake hikaitawa ake bada labari cewa wani mutum ya kai matuƙa ya nitse cikin san wani mutum sai abin sansa masoyinsa ya fada cikin ruwa shi ma sai ya jefa kansa cikin ruwa a bayansa sai masoyinsa ya ce da shi me ya jefar da kai cikin ruwa bayan na fada
sai ce ai na boyi ne da kai daga gani daga kaina na boyi ne ta hanyar ka daga kaina fa zanantu annaka anni sai ne zatan kai ne ni bi ma'ana ya kai matuƙa wurin san shi da kaunarsa sai zatan shi ne shi ibn taymiya ce wa fi mithli hadha al maqam a cikin irin wannan maqamin yaqa as-sukru to maye yakan faru ga ma'abucin wannan hali alladhi yusqitu at-tamyiz irin mayan da ke rar yake tafiyar da rarrabewa ta yadda mai halin nan baya iya rarrabewa tsakankanin al'amura zai iya ganin komai ɗaya ne ma'a wujudi halawatul iman tare da cewa akwai sauran imani tattare da shi kama yahsulu bi sukri al-khamri wa sukri ashiqi as-suwari kamar yadda yake faruwa ta hanyar maye na shan giya ko kuma maye ta matanan da ya kai matuƙa wurin san sururi sururi na mata ne ko na yara ne ko na abin da ke kama da haka kaga mashayin giya yanda ya sha giya yakan bugu idan ya bugu ya shiga cikin maye zai iya faɗin zantuttukan da idan ya wartsake ya samu kanshi cikin hali na warwara zai yi nadama game da abin da ya faɗa zai yi inkari mai musancewa ya faɗa to haka ma akan samu wasu daga cikin bayin Allah manya-manyan shehunne da waliyai wanda suka gabata a da wanda sun nutsu an san tsoron tsoron Allah da taqawa da zuhudu wurin ambaton Allah da yawan ibada da yawan azabtar da kansu wurin bautar Ubangiji zaka ga sun shiga cikin hali na fana'i ta yadda sukan faɗi wasu kalmomin da su idan suka samu kansu cikin hali na wartsakewa za su yi nadama game da abin da suka faɗa to waɗannan da su ne Ibn Taymiyyah rahimahullahu yake yana ganin cewa ba za a kafirta su ba za a yi ɗanyen hukunci a kansu ba a ba su uzuri duba ga wagga matsalar da suka samu kansu a kai shi ba sai baka misali da wanda ya sha giya Ibn Taymiyyah ci gaba da cewa kadhalika qad yahsulu al-fana'u bi hali khawfin aw bi raja aw raja'in kama yahsulu bi hali hubbin haka fana'i yakan faru a hali na tsoro da firgice ko hali na kauna ko kuma hali na so da ko kuma hali na soyayya wanda hakan sananne ne abu ne zai iya faruwa akan mata ya ji tsoro ya fita hayyacinsa har ya ringa fadin wasu maganganun da bai san yana fada ko murna da jin dadi ta sa yayi haka kamar yadda ya faru ga hadi ga wannan mutuna wanda taguwarsa ta bace a cikin sahara ga abincin shi akai ya yanke tsammanin samun ta sai ya ganta a gabansa tsananin murna da jin dadi yace Allahumma anta abdi wa ana rabbuk ya ubangiji kai ne bawana ni ne ubangijinka kaga ya ga magana mai muni wanda lafazin abin da ya faɗa kafirci ne saboda ya allantar da kanshi ya bautatar da Allah amma annabi bai ce kafiri bane sai ya ce akhta'a min shiddati al-farah yayi kuskure saboda tsananin murna kaga wanga wani nau'i ne na fana'i za a kafirta shi ba za a kafirta shi ba kaga halin shi daban ne baya kama da mutanen da aqida shi ce mazhabin shi ne addinin shi ne cewa komai Allah ne wanda Ibn Taymiyyah ba su yake nufi ba Allah ya ji kansu ya gafarta musu magabata sai Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa wa hiya fa yaghibu al qalb an shuhudi ba'd al haqa'iq idan mutum ya samu kanshi cikin wannan nau'i na fana'i sai zuciya ta faku daga ganin wani shashi na haqiqa wa yasduru minhu qawlun aw amalun min jinsi umuri sukara sai kaga ya farar da wani aiki ko wata magana da wannan magana tana daga cikin jinsin maganan mashaya masu mai sai ce wahiya shatahatu ba'd al-mashayikh wannan shine shatah kama kaman wasu shashi daga cikin sufai kaga ashe ga wanda yake magana da su sai ce ka qawli ba'dihim kama yadda wasu shashan su suka ce ansibu khaymati ala jahannama zan kafarun fata ne ni a wutar jahannama wa nahwi dhalika da maganganu masu kama da haka min al-aqwali wal-a'mal al-mukhalifati lish-shar daga cikin maganganu ko ayyuka wanda suka saba ma shari'a kaga Ibn Taymiyyah a cikin nan ya bayyana maka maganganun da suka fada ayyukan da suka yi yayin da suka samu kansu cikin wannan nau'i na fana'i
ayyuka ne wanda sun saba ma shari'a kenan baya tare da su ba yaban su ba yake karamcin abin da zaka ce Ibn Taymiyyah ya ba su uzuri ba za a yi gauga kafirta su ba yace wa qad yakunu sahibuha ghayra ma'thum mai yiwa ma'abucin wannan halin ya kasance baya da lafi a wurin Allah wanda naji abin da shi malam Munir ya fasarta daidai wannan gaba irin masu cewa komai Allah ya ce ba su da laifin komai ba su da laifin komai har auren Allah wanda kaga qad ce ta hadu da fi'ili mudari karamcin abin da zaka ce anan tana nuna shakku ko abin da ke kama da haka wa qad yakunu sahibuha ghayra ma'thum mai yiwa ma'abucin wannan maganganun ya kasance baya da laifi a wurin Allah duba ga uzurin maye da ya samu kansa a ciki kuma maye ba wai giya ya sha ba wanda yake haramun ne san Allah da kaunar shi shi ya ja shi fada a cikin wannan maye har ya faɗi wannan kalmomin da basu dace ba Ibn Taymiyyah ya ci gaba da magana ya zuwa yanda yake cewa wa kama annahu la junaha alaihim kamar da kasan ba su da laifi fala yajuzu liqtida'u bihim bai dace ba ai koyi da su ولا حمل كلامهم وفعالهم على الصحه haka bai dace ba a dauki maganar su da aikin da suke aikatawa bisa ga inganci ba daidai bane ba Ibn Taymiyyah yace bal hum fil khassati mithlu al ghafil wal majnun fi al takalif su kam akibance kamar gafili ne da kuma mahaukaci a cikin taklifi hukuncin su hukuncin mahaukaci ka san da cewa an doki hukuncin taklifi akan mahaukaci yayin da ya samu kanshi cikin hauka sai lokacin da ya samu lafiya haka suma waɗannan manyan jagorori da aka sani a da na daga cikin sufaye da mashayikh maganganun nan da suke yi suna fadar su ne cikin hali na mai basu san suna fada ba to suma za a ba su uzuri kasancewa halin da suke fada wannan maganganun a matsayin mahaukata suke hukuncin su dai da mahaukaci nan kaga shine hukuncin da Ibn Taymiyyah yayi akan su ba wai ya yabe su bane ba kaga na farko yace aikin da suke yi da maganganun su ya saba mashara'ar musulunci na biyu yace ba a koyi da su na uku yace hukuncin su hukuncin mahaukata a yayin da suke wannan ayyuka to kaji abin da Ibn Taymiyyah yake nihi ba wai ɗan hakika ba wanda zamu zo mu ji menene hukuncin Ibn Taymiyyah akan ɗan hakika kenan kaga Ibn Taymiyyah rahimahullah baya ne ɗan hakika an ga masu cewa komai Allah ne suka dauke shi a matsayin aqida abinda yake nufi malamai shahararru daga cikin sufaye wanda suka shahara da zuhudu da takawa da tsoron Allah da jajircewa da nanacewa wurin bautar ubangiji da azabtar da kansu da suke yi ta hanyar yunwa da kishirwa da abinda ke kama da haka wurin bautar Allah wanda har sukan samu kansu cikin irin wannan halaye da su yake ba da ɗan hakika ba wanda zamu zo kuma nan muga hakan karara kuma a cikin majmu'ul fatawa ko kuma al-fatawa al-kubra juz'i na 5 shafi na 208 daidai Ibn Taymiyyah rahimahullahu yana cewa wa kadhalika sara fi shuyukh as-sufiyya man ya'ridu lahu min al-fana'i was-sukri ma yad'ufu ma'ahu tamyizuhu حتى يقول في تلك الحال من الأقوال ما إذا صح عرف أنه خالط فيه شرارة دك ابن تيمية حكا أكن سامو ونشاشي نصوفي واندفنائي يكن بجرومشي يسامو كان سأج كما يي تيد ونما ينزي رون نامس تمييز سبيء يبنبن شواز أكن كان الأمر harkaji yana cewa a cikin wannan yanayin nasa yana faɗa wasu maganganu wanda idan ya wartsake ya san da cewa lalle abin da ya faɗa kuskure ne banna ne kaga da waye yake wasu shashi daga cikin sufaye ba wai dukan su ba ma sufaye ma ba dukan su ba yace kama yuhka nahu zalika an mithli abi yazid zai fara nuna maka su kamar yadda ake hakaito kwatankwacin haka daga Abu Yazid wa Abil Hasan al-Thawri kuma akan
haka ito haka yana faruwa akan Abil Hasan al-Thawri wa Abi Bakarin al-Shibli haka akan haka ito irin wannan maganganun da zance daga Abu Bakar al-Shibli Allah ya jikansu ya gafarta musu wa amsalihim da ire-irensu kaga ashe Ibn Taymiyyah ga wa'anda yake nufi na sai da mai ambata maka sunayensu da ire-irensu ka ci amana shi ka yaudare shi za mu ku hisabi gobe kiyama gaban Ubangiji da kace yana goyen baya an hakika kuma ya shine shugaban yan hakika kaga ga wa'anda Ibn Taymiyyah yake nufi kuma zai ƙara bayyana ƙararsuwa Ibn Taymiyyah yake nufi idan ka koma har yau a cikin wannan shafin na 208 juz'i na 5 a cikin al-Fatawa al-Kubra Ibn Taymiyyah yake cewa wal mashayikhul mustaqimun kaji ko wal mashayikhul mustaqimuna malamai al-mustaqimuna wanda suke bisa ga istiqama masu aqida ingantatta mutanen kirki masu zuhud da taqwa da tsoron Allah idza qala ahaduhum idan dayan su yace ma ara ghayra Allah bani ganin wani Allah wala anzuru ila ghayri Allah bani dubi zuwa ga wani Allah wa nahwa zalika da abinda ke kama da haka fa muraduhum bidhalika ma ara rabban ghayrahu abinda suke nufi da wannan zancen nasu bana ganin wani ubangiji kuma bayan Allah dai da kaga magana su ta kan iya dukan ma'ana biyu idan kace bana ganin kowa sai Allah ya zama to kenan kowa Allah ne tunda kana ganin komai kenan kowa mai Allah ne Ibn Taymiyyah ya ce ba shi bane muradin su muradin su shine ba sa ganin cewa akwai wani ubangiji sai Allah madaukakin sarki wala khaliqan ghayrahu babu wani mahalicci kuma bayan shi wala mudabbiran ghayrahu babu mai jujjuyi al'amura kuma bayan shi wala ilahan ghayrahu babu wani abun bauta bisa ga cancanta kuma bayan shi wala anzuru ila ghayrihi mahabbatan lahu wa khawfan minhu aw raja'an lahu ba sa dubi zuwa ga wani Allah ta hanyar kaunarsa ko jin tsoron sa ko kaunar abu daga wurin sa kaji abinda Ibn Taymiyyah ya fasarta muradin manyan mashayikh da malaman da suka gabata da suka fadi wasu maganganu da suka iya dukan mafatai suka iya dukan sama da mana guda to duba ga cewa sun shahara da taqwa da tsoron Allah an san su cewa mutanen kirki ne sai ya dauki maganganun su bisa ga mafita mai kyau kar amuna na musu zato kaga irin adalcin da Ibn Taymiyyah ya game da wasu shashi daga cikin malamai da sufai bai kafarta su ba sabanin wasu malamai ai kaga in adalci gare ku to bai kamata ba ku zargi Ibn Taymiyyah irin yadda yi magana akan sufai bisa ga usulubi mai kyau yawa sannan yanzu za mu je akan menene ra'ayin Ibn Taymiyyah game da masu cewa komai Allah ne me ya faɗa game da su mutanen da kake cewa shine jagoran su shi ya tsara musu wannan tafiyar bara mu ji menene ra'ayin shi game da su ka koma majmu'ul fatawa juz'i na bi shafi na 370 daidai ga abin da Sheikhul Islam yake cewa wa thalith nau'i na uku daga cikin anwa' na fana yace al fana'u an wujudi siwa shine karewa daga samuwar wani wa huwa qaulul malahida wanda wannan magana ce ta mulhidai arna kenan ahli alwahda maabuta mai da komai daya wurin su komai Allah ne sai ce ka sahibil fususi kaman maabucin fusus ka san alfusus alhikam na ibn arabi ko wa atba'ihi da mabiyansa alladhina yaqulun wadanda suke cewa wujudul khaliqi hu wujudul makhluq samuwa mahalicci shine samuwa abin halitta wa ma thamma ghayrun kai babu wani ma wala siwa fi nafsi al-amr babu wani komai sai abu dai shine Allah dan haka wurin su komai Allah ne sama Allah kasa Allah dabbobi karnuka shakai da komai wurin su Allah ne fa haula ibn taymiya ce wadannan fa qauluhum a'zamu kufran min qauli al-yahudi wan nasara maganarsu ita ce mafi girman kafirci sama da maganar yahudawa da kristoci ka san yahudawa da kristoci kuwa to Ibn Taymiyyah ce magana yan hakika ta fi muni sama da magana kristoci da yahudawa kaji menene hukuncin Ibn Taymiyyah game da yan hakika kuma wancan da kaji halitta kaji bayanin shi haka Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa
وأمثال هؤلاء كتن كتن وطن نندكجي ممن يقولون بإلهية بعض البشر daga cikin wa'anda suke allantar da wasu shashi na mutane wa bil hululi wal ittihad wanda suke da aqida Allah zai shiga cikin abu ko ku Allah ya hade da abubuwa wala yaj'alu dhalika wa wala yaj'alu dhalika mutlaqan fi kulli shay dadda irin wannan masu aqida ba sa sa komai Allah ne cikin dukkan komai a wurin ibnu taymiya kafirai ne ومن هؤلاء من يقول بذلك في بعض النسوان daga cikin su akwai masu fada haka a cikin wasu shashi na mata su dibe wata mata su ce Allah ce wal mardan su ma su dibe su ce musu Allah ne aw ba'd al muluk wa ghayrihim ko ne shashi na sarakuna da wasu su dibe su su ce musu Allah ne kenan kaga za su ce ma mata Allah za su ce ma ɗan Dawudu Allah za su ce ma sarakai da wasu su Allah ibn taymiya ce fa haula kufruhum sharrun min kufri an nasara waɗannan kafircin su shine mafi sharri sama da kafircin kristoci alladhina yaqulun wanda suke cewa inna allaha huwal masih ibn maryam lalle allah shine isa dan maryam to kafircin su yahi kafircin kristoci ibn taymiya ce wa ammal awwalun amma na farkon wanda suke game komai su ce komai allah ne fa yaquluna bil itlaq sana cewa komai allah ne wa yaquluna annasara inma kafaru bit takhsis hamma suke cewa kristoci abin da yasa suka kafirta dan sun kebance isa ne shi kadai a matsayin allah da sun game sun ce komai allah ne da bas kafirta ba wannan shine ra'ayin a hakika kenan ibn taymiya yace wa aqwalu haula sharrun min aqwali annasara maganganun su shine mafi sharri sama da maganganun kristoci yace gaba da magana zuwa inda yake cewa fa hadha kulluhu kufr wannan dukansa kafirci ne na nasaran da su ɗan hakika duka kafirci ne batinan wa zahiran cike da waje bi ijma'i kulli muslimin da ijma'in dukkanin musulmi a duniya wa man shakka fi kufri haula duk wanda ya kwankwanto ko shakku game da kafircin waɗannan ɗan hakika da masu kama da su ba'da ma'rifati qawlihim bayan ya san maganganun su wa ma'rifati dinil islam kuma ya riga ya san musulunci fa huwa kafirun shi ma kafiri ne فمن شك في كفر كمن شك في كفر اليهود والنصارى والمشركين yana daidai da wanda ya shakka game da kafircin yahudawa da nasara da mushrikai malam munir koza ko kuza wannan shine ra'ayin ibnu taymiya game da ɗan hakika kai kuma kace ibnu taymiya yana ba ɗan hakika goyen bayani a cikin abin da suke na hakika na cewa komai Allah ne to yanzu abin da ya rage zaka sha mamaki malam munir koza zan kawo maka maganganun Ahmad at-Tijani a cikin Jawahirul Ma'ani irin na Ibn Taymiya wanda da wannan magana ce kace Ibn Taymiya shine shugaban ɗan hakika zan kawo maka irin ta a cikin Jawahirul Ma'ani illazim ta maka dole kasa Ahmad at-Tijani shi ma ya zan shugaban ɗan hakika yadda kai hukumci akan Ibn Taymiya cewa shi ma shugaban ɗan hakika ne diddiga din mai shurari mai fahimta ya fahimci wai Ibn Taymiya kuma ya fahimci mai Ibn Taymiya yake nihi kuma ya fahimci menene matakin Ibn Taymiya game da ɗan hakika amma ni yanzu zan kawo maka na Ahmad at-Tijani da khalifan shi Inyas sai in ga wani irin hukumci zakai akan su shin zaka ce su ma jagoran ɗan hakika ne saboda babu bambanci tsakankanin maganar su da waccan maganar da Ibn Taymiya ya faɗa ko ko ba zaka faɗa ba in kace dukan su shugabannin ɗan hakika ne sai mu ce eh lalle addini kake kishi addini kake ba kariya a fahimtar kafa dadda kaji menene ra'ayin Ibn Taymiya game da ɗan hakika in ko ka ki cewa hakanan sai mu fahimci ƙarya ce kake ashe ta'assubanci kake ga shehin ka ga malamanka amma ba gaskiya kake so ka bayyana ma al'umma musulunci ba ba kishin ka bane Allah ko kuma addinin musulunci kadiba littahin jawahirul ma'ani juz'in shi na farko ko juz'i na biyu shafi na 152 juz'i na biyu shafi na 152 ga abinda Ahmad at-Tijani yake cewa bayan an kawo masa maganganu masu muni na wasu daga cikin shihunan da suka gabata na fifita kansu da suke akan annabawa
da irin abin da ke kama da haka na allantar da kansu da suke ga abin da Ahmad Tijani ke cewa wal jawabu an hadhihi shatahat amsa game da wannan zantuttuka na sufaye sai ce anna lil arifi waqtan yatra'u alayhi al fana lalle arifi yana da wani lokacin da fana'i ke faruwa a kansa kaji yayi batun fana'i ko kuma kaji can ai Ibn Taymiyyah yana magana ne game da fana'i a wurin sufai Ahmad Tijani ce ka nura da kyau fana'i yakan faru akan arifai a wasu lokuta wal istighraq sukan dirmiya su bata su buya hatta ya khruja bidhalika an da'irati hissihi wa shuhudihi hatta ya khruja bidhalika an da'irati hissihi wa shuhudihi har ma shi arifin ko wannan sufin ya fita daga da'ira hissin shi da ganin kanshi ya bar ji kanshi ya bar ganin kanshi baya bai san ma yana nan ba wa hatta wa yakhruja an jami'i madarikihi wa wujudihi kai kuma sai ya fita daga dukkan madarikin shi da samu shi bai riska komai kuma zai ga kamar bayana kaga fana'i ya faru ko yace walakin taratan yakunu dhalika fi dhati alhaqi a wasu lokutan yakan yi fana'i ne cikin zatin Allah ya shige cikin Allah subhanahu wa ta'ala fayatadalla lahu min qudusil lahut sai daga qudusil lahut kenan in kaji an ce al qudusil lahut a mustalah na sufaye shine daga allantaka kenan za a kwararo masa daga allantaka min ba'd asrarihi faydan amma faydun ya kamata ya kasance na san khata ne matba'i sai a kwararo masa wani wata faida daga urin Allah madaukakin sarki koko daga allantaka daga uluhiyya yaqtadi minhu annahu yashhadu dhatahu ayna dhatil haqqi wanda wannan zai sa ya dinga ganin cewa shine Allah zatin shi shine zatin Allah wannan magana fa Ahmad Tijani ke kawo ta saboda mi limahqihi fiha saboda ya shafi cikin zatin Allah wastahilakihi fiha ya halaka ya shige cikin zatin Allah wa yusarrihu fi hadha almaydani zai rika bayyanawa a cikin wannan bayanin ko wannan maidan wannan bagiran kenan kar ka manta abin da kace mai Ibn Taymiyyah zan kunna kashi cewa kai Ibn Taymiyyah ya ce wa fi hadha alfana'i nan kuma Ahmad Tijani ya ce wa fi hadha almaidani bi qawlihi zaka jiyana fada shi wannan waliyin ko sufin ko arifi subhani tsarki ya tabbatar mini la ilaha illa ana wahidi babu wani abun bauta bisa ga cancanta sai ni yana nufin kansa shi arifi wahidi shi kadai kaga irin waccan magana da Ibn Taymiyyah ya fada amma ya bada uzuri Ibn Taymiyyah ga manya mashayikh na da da suka fada an san su da zuhud da taqwa da tsoron Allah da san addini da san Allah da manzon shi sai ce ba za a kafarta su ba duba ga sun samu kansa cikin yanayi na maye nan kuma Ahmad Tijani yana kawowa ne wani matsayi ne da martaba ta yabo wanda ake san arifi ya kai har ya dinga fadin wanga magangana kaga ashe tabbat jagoran ɗan hakika shine Ahmad Tijani bisa ga abin da ya fada kuma zan fudo maka da yawa zaka yi mamaki ya ci gaba da cewa ila akhirihi min at-tasbihat ka qawlihi kama fadarsa jallat azamati wa taqaddasa kibriyai jallat azamati girmana ya dokaka haka كبريا إما جرمما تتاز أركك وهو في ذلك معذور أحمر تجاني تشددها كشي أبن بي وأزريني سيك حد أدو تشمغنا تيبون تيمية ديتشي وقد يكون صاحبها غير مأثوم ما يوا ما أبو تشوانا هذا مباد لي في نان أحمر تجاني تشي تارد حكا ددد أدو تشواشيني ألا باد لي في شي ما يناد أزري بزا كافر تشما باون لي في بيه ka gani da idan ka ko to sai mu shurara mu je shin zakai hukunci daya irin yadda kai shiga Ibn Taymiyyah zakai shiga Ahmad Tijani in ma mun dauka akan fahimtarka muna jira mu ji amsarka bayan haka sai mu komo cikin littafin Kashiful Ilbas na khalifan shehunku Inyas ga abin da yake cewa fasali ne musamman yace fi anna qawla al-murid al-fani في حال سكره وغيبته رأيت الله وما رأيت إلا الله ونحو ذلك من العبارات لا ينبغي أن ينكره من لا معرفة له
لا ينبغي أن ينكره من لا معرفة له، بل ذلك موكول إلى الشيخ الكامل، فهو محق المريدين. فصلي انجي انياس فصلي مي مغانا دنگاني دا فدان مريدي دي شغا حالي نا فنائي نا مريدي فبا شيهو با با شيهو نيبا مريدي ان حقيقه دا سكا شغا حالي نا ماي دا حالي نا غيبا زكا جي سنا تشيوا بانغا كووا با سي الله كومي الله با ني غنين كومي سي الله دا ابن دكي كما دا هكا daga na daga cikin ibarori in ya sai ce bai dace ka musu musu ba ko inkari sai dai a mai da abin zuwa ga manyan shehunai wanda su ne ke iya bincika muridan su su ji me abin da suke nufi me suke nufi kaga ta bayyana kararwa yana yan hakika wani jagora yan hakika wake dar mai musu gindi wake ba su baya abin da suke na hakika Allah shi radda mu ya fahimtar da mu gaskiya in ya sikinka a cikin kashiful ilbas har yau a shafi na 260 daidai yake hakaito mana magana ahmadu tijani ga abin da yake cewa qala shaykhuna al-qutb al-khatm at-tijani radiyallahu anhu fi jawahir al-maani shaykhun yace wanda shine qutbi al-khatmi cikamakin waliyai at-tijani yace kamar yadda zuwa cikin jawahir al-maani yace amma an-nisbatu al-madhkurati lir-rijal فإنها أقرب النسبة أقرب النسبة يتشي أما نسبة دعك أمبتاغ مزاجي إتشي ما في كسنش النسبة فإن الحضرة القدسية سبور إتا حضرة ميسأل كيتا أبنجي في غاية الصفاء تنا تكيون مقرى تسأبتتا لسأركي لا تقبل التلويث بوجه من الوجوه باتا كرب أدتي دا كوة فسكا فإن من دخلها دون دشغ وانا هلار التأو بنججي غاب عنه الوجود كله ساموازا تقاتي غريش غابا بزي قسم وبكاس حكنش بزي قنيب فلم يبقى إلا الألوهية فلم يبقى إلا الألوهية المحضة با أبند زي سوراسي اللان تكا سانسا بمعنى كومي اللان حتى نفسه تغيب عنه كي حكنش زي باتي دقبرن غنن كانسا ففي هذا الحالي أتكين وانا هالين لا نطق للعلب عبدي باب نطقي بزي فرشي با ولا أقل بيد هنكلي ولا وهم بيد وهمي ولا حركة بيد موسي ولا السكون بيد نسوى ولا الرسم باب ألامة ولا كيف باب كاكا ولا إن باب إنا ولا حد باب إياكا ولا علم باب إلمي ولو نطق العبد في هذا الحال لقال لا إله إلا أنا سبحاني دا باوا زي مغانا أتكون حالن دي شغا da zai ce babu wani abun bauta bisa ga cancanta sai ni kuma tsarki ya tabbatar min ma a'zama sha'ani me yake girman sha'ani na kaga maganar ta fito kararra ko kaga suwa ƴan haƙiƙa bisa ga haƙiƙa ko kuma kaji menene abin da ibnu taymiya yace karamcin abin da za a ce ibnu taymiya yace ya bada uzuri ga sanannun sufaye na da da malamai wanda aka san su da zuhud da taqwa akan ababan da suka faɗa wanda basu dace da shar'a ba yace ababan basu dace da shar'a ba amma kuma kar ai koyi da su hukuncin su hukuncin mahaukata kage ya mana nan Ahmadu Tijani da Inyas wani hukunci suka yi akan masu cewa akan masu waga magana bal ma yaban su suka yi yaba su suka yi abinda zai nuna maka abinda zan karanto nan gaba kadan Inyas yace a cikin wannan maidani wa fi hadhal maidani kakkamance magana ka wa fi hadhal fana'i وفي هذا الميدان اتشكوانا ميدان اني انجي انياس يينا هكايتو منا دقا احمد التجاني قال ابو يزيد ابو يزيد يتشي قولته التي قال في وسط اصحابه وتما قانا دي اتاكي ابكانشي وهم دائرون به سنزاق يسا ميتشي سبحاني ما اعظم شأني ساركي يتبت من ميكي جرمن شأنينا فهابوا ان يكلموه سيسكا جيس اوران سماسا مغانا وعرفوا انه غائب سكا سانشوا باينا يايفانا ايكينا فلما صحا لوكا چند يوارس اكي عن سكرته دا قوان نما يد ناسا وتحققوا منه الصحو سكا تبتد چوا ينزيا وارس اكي يادا ولافيا لو اخبروه بما سمعوا منه سيسكا باسا لاباران ابند سكا جيانا فدا فقال سيچي دسو ما علمت بشيء والله ابن سان كومي ابن سان فدا كمبا وهلا قتلتموني في تلك الحالة dan mi buku kashe ni ba a cikin wannan yanayi ya san yayi kafirci ya sa abin da ya fada ba daidai bane ba sai ya ce dan mi ba za ku kashe ni ba
innakum yace da su law qataltumuni da kun kashe ni a wannan halin la kuntum ghuzatan fi sabilillah da kun kasance masu jihadi fi sabilillah wa kuntu shahidan ni kuma kasance shahidi haka yaban sa suke su zamanto masu jihadi san kashe kafiri shi kuma zai kasance shahidi a gaban Allah dan aljanna ai kaga sai ya ce ku za ku kasance masu jihadi fi sabilillah ni kuma sai in kasance ma'zuran mai uzuri gaban Allah abinda na fada ban san na fada ba amma shahidi kai sai ya ƴan uwa ta rige ta bayyana kun fahimci komai kun gano soyayya ƴan hakika kuma kun gawo menene manufar su har yau a cikin kashiful ilbas shafi na 262 zaka ga hakika karara duk abun nan da kai hukunci akan ibnu taymiya cewa shine jagoran hakika zaka ganshi a cikin maganar inyas inyas yake cewa wa min hadha almaidan daga wannan maidanin ne idan sufi ya kai wannan halin qawlu abi yazid albastami magana abi yazid albastami da yace subhani sarki ya tabbatan mini ma a'zama sha'ani me kai girman sha'anina kana shi ko wa qawlu alhallaj da fada hallaj da yace ana alhaqu nini allah wa ma fil jubbati illa allah wannan rigar ba komai yake cikin ta ba sai allah da fada wasu shashi da suke cewa waka qawli ba'd fal ardu ardi was sama'u sama'i kasatta wace saman ma mallaka ta ce waka qawlu tusturi kama fadan magana tusturi radiyallahu anhu da yake cewa unzur ana shay'un ajibun liman yarani duba ni wani abun mamaki ga duk wanda ya ganni ne ana almuhib ni ne masoyin ni ne mai son wal habibu da wanda da masoyin ma famma thani babu nabiyu ni ne so ni ne abun so kaga nan da awa ilahan takacci da ana man ahawa wa man ahawa ana da abubuwan da ke kama da haka duk in ya sai ya kawo kuma ya ba su uzuri ba ma uzuri bai ce abinda suke ba laifi bane ba saboda ya kawo su ne a babun yabo kar a musu yabo kar a musu inkari kawai kar a musu inkari yanda suke faɗa wannan magangana kaga ƴan hakika karara naji kama ibnu taymiya ƙarya kace ibnu taymiya ya ba su dama su yi hakika su ce komai Allah ne bayan haka sallar da suka bari da shan giya da zinace duk sai abin su ba su da laifin komai darasi na gaba zaka ga wanda ke wannan magana zan nuna maka shan giya zina kisa matsayi ne mataki ne babba da wata hila ta sufaye da in suka kai wannan matakin suke yi wassalamu ننشر الحق والعدل لنا أسوة في خير من أكملت به صفات علا عدلا وزيدت له فضلا صفات